wallahi har ɗaure ni an yi akan rigima, ba wani cin mutuncin wani, ba wani abin nan, amma idan ka taɓa ni ba na taɓuwa, sai na rama. Shine abin da isa aka ɗaure ni wata ɗaya ba tara ba beli. Labarin da tsohon ne ya bayar ya girgiza al'umma, kuma ni ma ya girgiza ni, domin har kuka sai da ni. Kar ku ce ba ku kalli wannan bidiyon ba, na tabbata za ku ji daɗin bidiyon nan kuma za ku ƙaru sosai. Bayan haka ni shekara ta za ta kai 65. A 65 ɗin nan aka sha wannan gwagwarmaya. Ina da mata 2, ina da 'ya'ya a yanzu 21. Maza suna nan su 10, mata su 9. Sabida haka wannan iyali da Allah ya bani, na yi masa godiya, domin bai baiwa wani ba, wani ma ko ɗaya ba a bashi ba. To ni da ya baiwa wannan, alhamdulillahi, na gode Allah, na gode wa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan gidan nan namu, a cikin yarda Allah, a yanzu mutum 2 ne suka fi ni shekaru a gidan nan namu, da ƙanan babana da wana, su ne kawai suka fi ni shekaru. Kuma gidanmu ana ce masa babban gida, ko kuma ka ce unguwar Arewa. To shi ne tarihin gidanmu. Ina da ƙanne su Sabitu, su Imamu, su wane ne, da su Audu Ayaga, don shi Audu Ayaga ma sarkin dawa ne. Sabida haka godiya ta tabbata ga Ilahu. Wannan shi ne ɗan tarihi na ɗan kaɗan, wanda wannan gida a shi nake zaune, ni kaɗai ne yanzu a cikinsa. Iyalina suna ciki can, na gina hidan su dawo nan suka ƙi. To ni nake zaune, an yi na ba da haya na ƙi bayarwa, domin falalarsa mun ganta, yawan maulidan da ake zuwa a yi daga cikin birni, da mu kanmu, da mu da muke zama, da waɗanda suke zuwa gurinmu. To alhamdulillahi, suna godiya, suna jin daɗi da gidan nan. Don inda na san za ku zo, akwai wani sharifi ma wanda ya mai da nan gidan kamar nasa, ɗan gida ya zama, ya zo amma ya tafi, da shi ma ya ba da tarihin gidan nan. Allah isaka da alheri. Yawwa, ina ganin cewar wannan ɗan tarihin ya yi, to alhamdulillahi, falillahi alhamdu. Kuma Guringa ɗin nan ita ce garin dagacin Guringawa Gali Suleimanu, a ciki muke a zaune, Kumbotso, jihar Kano. To alhamdulillahi, kuma falillahi alhamdu. Yau rana ce ta Asabar a cikin watan Maulidi Rabi'ul Awwal. Alhamdulillahi, mun gode Allah, yau gashi Allah ya kawo bayi gidan nan ta hanyar Muhammadu Rabi'u. Za a yi mini bidiyo domin na ɗan fita duniya, nima in ɗan zagaya, bayan Allah su ga bawan Allah, su kuma yi godiya, waɗanda za su yi godiya, waɗanda kuma ba za su yi godiya ba, don akwai waɗanda muke da su, waɗanda rayuwa ta sa ba daidai muke da su ba. To alhamdulillahi, falillahi alhamdu. Nan gidan nan kuma gida ne na Tijjanawa, kowa izo ya gani, duk mutumin da ya shigo gidan nan ya gani. Wani bara waccan an kirawo shugaban Dala'ilu nan gidan, da ya zo yana zuwa ƙofar gida, kafin ya shigo ya ce gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ya tsaya a can gurin Tijjana wancan, ya tsaya ya yi addu'a, sannan ya shigo ciki. Da ya shigo ciki nan aka yi shimfiɗa, ya zauna, ya yi dala'ilu, sannan ya yi godiya ga Allah,
domin a yanda na kirawo shi izo a wakilin Sharu Ɗanlami. Sharu Ɗanlami shine a gindin Dala, wanda duk mutumin da yake a cikin Kano da wuya a ce bai san Sharu Ɗanlami ba. Na ce izo nan ya wakilce shi, saboda shi Sharu Ɗanlami yana son wanda zai wakilce shi a nan gidan. To Allah da iko yake ran nan sai aka gayyato shi Takalmawa ya yi addu'ar dala'ilu a can makaranta. To sai na ce ina buƙatar dan Allah a taimaka ya zo gidana ya wakilci Sharu Ɗanlami. Sharu Ɗanlami ɗin nan wani hadimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu ɗin nan yana ƙofar gida, kuma a yanzu ɗin nan wallahi a gidan Sharu Ɗanlami za ka je ka same shi a ƙofar gida, kuma idan jama'a suka ɗan taru zai tashi tsaye ya yi addu'a ka ji suna larabci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka gidan nan gida ne wanda ike na masoya manzon Allah, na Fadima, na Hassan da Usaini, na Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, na dukkanin shaura mabiya annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina godiya abin da Allah ya sa yau Asabar ɗin nan aka zo nan gidan aka fitar da wannan gida daga cikin rahin sanin wa'ensu, domin daga yau ɗin nan wa'ensu za su san gidan nan gida ne wanda a yardar Allah a ce an samu gidan da ake baƙi a nan garin irin wannan gidan, ballanta na 'yan kwanakin baya ko gidan dagaci ba a yi. Sai ka zo ka tarar da gidan nan an cika hiddan kam ciki da waje, Kurna Asaba ne, Birgen ne, ina ne, duk cikin garin nan Sharifai a cikin Kano, wallahi haka za ka zo ka tarar an cika gidan nan tab, ana tana na Fadima ko kuma ana ta Annabi, shine taron gidan nan. To amma alhamdulillahi yanzu rayuwar duniya ta sa abin ya ja da baya, rayuwar duniya ta sa abin ya ɗan dakata. To kuma muna nan muna ta addu'a Allah ya karɓi addu'an mu, wannan abu ya dawo mana, Allah ya sa kuma waɗanda ba sa yi su kuma su riga yi. Akwai lokacin da wani bawan Allah ya gayyace ni maulidi, da ya gayyace ni maulidin nan sai na je unguwar Daɓai, sai na karɓo wurdi a gurin Safiyanu ranar Juma'a, ranar Asabar sai na fara yin wurdin nan, shi ne na ƙul huwallahu 71,111, wanda ya kawo mini takardar gayyata maulidi ana ce masa Aƙibu, wani yaro ne a nan. Aka bani wannan takarda ran Asabar, ran Juma'a na karɓi wuridin, sai na juya bayan wannan takarda. Da na juya bayan wannan takarda kawai sai na fara sa lissafin maulidin nan a jiki, ina sawa idan ne cikin carbi ɗaya sai in sa alifi, idan dai cikin carbi ɗaya sai in sa alifi, in ne cikin carbi 10 sai in sa sifili a wannan takarda. Bayanta da aka gayyace ni, kafin in gama wannan wurdi sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo yace ina zayyanan nan da ka rubuta, sai na ce ga ta ya Rasulullahi, sai ice juya bayanta, kaga inda aka gayyace ni maulidin kenan, da fansiri ma aka rubuta. Sai ice da na juya sai ice to nan bayan ma duk sahabbaina ne a ciki. To shi isa mu mun ji mutum ina sukan maulidi ba ma sauraron barin gurin muke. Mu maulidi ya zama shine jininmu, shine tsokanmu, shine rayuwarmu duniya da lahira. Saboda haka alhamdulillahi wannan wata mu muna ganin babu watan da ikai kamar sa zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma shi muke fahari da shi. Bayan wannan ina zaune a can gurin, bayan sallar isha kawai sai Allah da iko yake, kawai sai na rufe idona, ina rintsewa da bazara ne, kawai sai naga girgije yana ta tahowa daga
yamma ina ta tafiya gabas lu ya cika gari. Allah da iko ke bayan sallar isha na rintsa idona, ina rintsa ido sai na ga girgije ya bullo yamma yana ta tafiya gabas ya ka. Ina buɗe idona na ga babu. Allah da hukunci yake, gari yana wayewa sai ga abin nan, Allah ne ya nuna min abin da za a yi gobe. Na yi godiya ga Allah, ga Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka wancan da kuke gani, wancan ɗakin shine babban ɗaki a nan gidan. Na kwanta wata shekara ina bacci sai na farka rigingine. A cikin hukuncin Ubangiji kawai sai na ga ɗaki gaba ɗaya haske. Ɗaki ya haske gaba ɗaya, kawai sai na ɗauki hannun nan na dama sai na rufe fuskata. Wane kai ka rufe fuskata da hannu? Gaba ɗaya ma ɗakin karan masara ne tun daga can har can. Sai aka yaye shi sai aka nuna mini wata shimfiɗa a sama, kamar da duma gabar da yamma. Allah da iko yake mai na kan shimfiɗan ne bai abu a nuna min ba, sai na kalma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ashe hasken nan min inda Allah ne daga kai ne. Ina zaune ma fa na yi ta'addu'a to alhamdulillah. Bari a kyale wannan tarihin iya wannan, kuma a ɗan shiga wanda kuka tambaye ni. Alhamdulillahi, Allah ya saka da alheri. Tarihi na ina da yawa. Rayuwata ta farko a cikin birni Shahuci. Ina ɗan ƙanƙani haka ba a sha ni ba. Nake zuwa Kurmawa gurin kakata ‘yar kawu. Idan na baro ta a can tuya ƙosai take, sai in taho ƙofar na isa, in zo in kwanta, in ta taso ta zo in kwana. Hukuncin Ubangiji a Kurmawa kawai ina taho da daddare, sannan fitila ake kunna ta ƙwai mata in za su yi tafiya. Kawai sai muka haɗu da wani mutum, sai ya tsaya a gabana da keke fari. Sai ya ce, kai, na ce na'am, ina za ka? Sai na ce ina za ni, ƙofar na isa. Ya ce zo mu ka hau keke in kai ka. Sai na ce a'a. Ya buga na ce ni ba zan hau ba, ba a yi mani kaciya ba. Allah ne ya yi ikonsa ba za a sace ni ba. Sannan ana satar mutane, ana kaiwa Fulani mai ɗan bahar a nan ƙwar mata. Ba za ka hau ba? Na ce ba zan hau ba. Ɗan ƙanƙane ba a yi min kaciya ba. Ka zo ka hau in kai ka. Na ce a'a. Can sai ga wasu mata sun taho da fitilar ƙwai. Kawai suka zo suka same mu. Ya aka yi? Unguwa zahi. Na ce izo ya hau keke in kai shi. Ya ce ba zai hau ba. Kai ba za ka hau ba? Na ce ba zan hau ba da daddare. To kai i tafiyarka, kai ma i tafiyarka. Shikenan sai ya arewa, ni kuma na yi kudu. To irin gwagwarmaya kenan. Rayuwar da muka yi irinta da wahala. Na yi aiki. Allahu akbar. Na yi aiki a get ɗin Ciroma. Get ɗin nan na Ciroma kullum ƙarfe 3 da wani abu zan tashi daga nan gida. In tafi can Roko, mu je can ƙarfe 7, mu hau mota, mu tafi Ciromawa. Idan muka je Ciroma muka yi aiki, 7 na yamma za mu hawo mota tifa, mu dawo nan garin sai wajen 10:30 nake zuwa gida. Kullum an yi kwarabniya a nan. Na yi aiki a Fandaudu, Kwankwatsa ta Dutse, wanda in za a yi bindiga sai kowa ya gudu ya ji ya ɓuya. Dutse ka ji ya to ya fice ta gindin kunnenka, wanda wuta ake yi. Sannan idan aka yi wutan nan, sannan kowa i dawo.
na yi aikin kamfani, na sha wahalar duniya, na kuma je ba daɗewa nan na fita na tafi na je Benin. Ba shekara ta biyu kenan na fita na je Benin. Ana ruwa yau gobe ruwa, tun da na tafi daga nan ake ruwa sai da na je wannan state ɗin nan na jikin Sokoto. Wannan Kebbi. A birnin Kebbi muka kwana. Ana ruwa. Muka tafi muka shiga kogi, ban taɓa hawa komai ba sai ran nan. Ƙarfe 2:30 ruwa ne iya ganinka daga nan ya fice Dawakin Kudu. Muka je ƙarfe 2:30 muka shige shi, ban taɓa hawa komai ba. Ruwa yana ambaliya, marka muka fita wajen ƙarfe 4 da wani abu daga ruwan nan. Komin da muka hau hudajje ne, sai an tashi yaro daga bacci ya kwashe ruwa da roba. Allah ya fidda mu lafiya. Na je Benin, na yi kwaramniya da bayi, na yi tsokana, aka rige jifa na yasin, aka zo aka yanki shimfiɗata, aka ɗauke carbi na ya kwana 3, sai ran na 4 aka kawo ƙofar shagona aka ajiye. Aka zo aka ce ba wani yaro almajiri ce wai in san masa tawada zai kai wa malaminsa, na ce ɗebi gata nan. Aka sa min laya sau 2 a hannuna, da asuba an mun gaisa da limamin masallacin, kawai sai in ji tunkunkun a hannuna, to sai na ƙi bari a yi ta 3. Da aka yi sau 2 kawai sai na daina hannu da shi. Suka rasa yadda za su yi da ni a Benin. Na tambaya aka ce layan nan menene ma'anata, aka ce ai in ba dan shigayye ne kai ba a san inda za a same ka ba. Ya ce to alhamdulillah. Kuma tarihi dai a nan gida aka yi mini yasin to ɗaya ranar Juma'a. Na je gida na kwanta, kawai sai na ji wani abu ya bullo mini gabas. Sai na riga a'udhu billahi, kawai abin nan sai ya sauka a kaina. Sai na kama kalma la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Bayan na ji numfashi na inda ka san an sani ale da hurawa, an ɗaura bakinta, ya daina gaba ya daina baya. To daga nan ina kalmar la ilaha illallah nan, shikenan kawai sai na ji jikina ya kama rawa kar. Na jike da gumi ga baki ɗaya. Bayan ran Juma'a aka yi, daren Juma'a aka yi, kawai gari ya waye Asabar, malamin ya sake bunku wata. Ita kuma ba ta yi ƙarfin ta da ba. Allah iyaye mini wannan wahalar. Ban kaɗi irin waccan ba, amma fa ita ma na sha wahala. To saboda haka ɗan abubuwan da muka ɗan gutsura wanda yake ya shafe mu, kuma aikin gidan zu ɗin nan na yi kwaramniya shi ma. An rigima da ni, duk daraktan da aka kawo gidan zu ba wanda ba mai kwaramniya da shi ba, kuma duk suka bani. Aka cilla ni Falgore. Ina Falgore na yi roƙon Ubangiji, kawai aka zo nan gida nema na za a dawo daga hedikwatar Agares. Za a dawo da ni daga Falgoren. Kawai sai da na zo aka ce an zo neman ka daga hedikwata. Da na zo na tafi hedikwata, daraktan ana ce masa Malam Ali, ya ce mai sunan yaya, na ce na'am, mun dawo da kai. Na ce to alhamdulillah. Za ka iya aikin fa? Na ce zan iya. Ka je ka duba kujerun can a gyara su. Na ce to, na je na duba nawa za a bayar, na gaya musu. Shi Aminu Beli shi ne daraktan gidan zu, shi
shi icilla ni falgore saboda rigima da muka yi da shi har ce ma yi ma kokawa za a yi to me kai ta kokawa lebura da mai gidansa to shi kenan sai suka ga na yi musu aikin fanatan nan na gyare shi kawai sai suka ce to kai Aminu sai ka kyale mana wannan kafinta mu dama muna son irinsa kuma da kanan kuma sai kama rigima a'a shi ba zai kyale ba ai kafinta ne aka ce ka kore shi ai da ka san kana son su ba ka kore shi ka cillahi wani guri ba to a can cikin falgoran da muka je akwai wani mutumin sagagi ana ce masa Ado na gode shi ike ɗauka na sai mu tafi jeji cikin daji mu biyu wata rana kawai sai muka tarar da wa'yansu 'yan Fulani kowanne da kokararsa sun kawo wata mace sun sa ta a mota a kan titi to a can doka ne a ganka kawai shi kenan muna zuwa Ado sai ikama ɗaya kai nan tasha ce kuka zo kuka saka wannan mutum mace a mota shikenan kawai sai kama ɗayan sai iyanka a guje shiga jeji Ado na gode sai ta kamo shi kawai muka danna jeji da kani sai shi sai da muka yi nisa kamar nan da gidan Rabi'u idaman kawai sai ya tsaya ya riga walwala kokararsa yana ta juya ta Allah da hukunci ike wallahi Allah babu wani abin da ya bani wani abu yana ta walwala kokaran nan ina zuwa kawai sai na ciwo kwalar kawai sai na fito da shi yayi nan da gidan Rabi'u a cikin jeji to baba duk wannan gwagwarmayar da aka sha ta rayuwa na'am to amma na ji labarin an ce akwai wani tsuntsu a gidanka shi wannan tsuntsun ana kiran shi da sarkin gida to mutane za su san shi wannan tsuntsun ya yake a wajen kuma ta aka ya zama sarkin gida to shi wannan tsuntsu abin da yasa ya zama sarkin gida wato wannan abin a shi ake zuba gero shekara nawa wannan ratayayyen nan idan aka zuba to suke zuwa su benu su tari mu kwana suke zuwa suke ci idan suka zo shi baki ne ya fita da ban da kowanne idan ya zo duk sai su gudu idan ya ci sai ikuma waje ɗaya sai su ci to ana haka har i zama normal zai zo itarar da su a ciki sun daina guduwa kuma ya ci shi ma ya zauna a gurin a yanzu ɗin nan shi aka yi wa sarkin gida shi baya barin gidan nan kwata-kwata kuma duk wanda izo in dai irinsa ne na rantse da Annabi sai ya kore shi to amma mutane za su san wannan tsuntsun ya kai shekara nawa a cikin gidan nan zai kai kamar shekara 10 a gidan nan shekara 10 ƙwarai to amma irin ya saba da mutanen gidan ne sosai koko in dai ba ya ci abinci ba baya zuwa koko yana rayuwa kamar yadda kowa ke rayuwa a cikin gidan baya jin tsoron mutane to ni dai baya jin tsoro na amma baya yarda da mutane kuma shi kaga koda kaka ta yi an yi noma a gonaki an samu gero shauran wa'yansu da yawa ba sa zuwa amma shi baya barin gidan nan kwata-kwata don kaji shi can ma shi ne wannan kaji ya zo duk da yadda ta juya duk gwagwarmaya yadda ta juya shi yana nan ma dai mai yiwa in ka daga kanka za ka gan shi Allahu akbar sarkin gida saka da zuwa Allah ya saka da alheri masu kallo za su ga sarkin gida gashi dai ni ban gan shi ba to ina nan dai gashi nan kaji shi nan to shine sarkin gida kaji ya zo ya fidda ni kunya to ni har magana ma yake mu to bayan haka kuma
akwai wasu tsuntsayen ga su can. Amma na ji ka ce yana ma magana. Kana jin magana suke nan? Kwarai kuwa. To ta ya kake jin magana tsuntsu? Magana kamar yadda kake magana haka wani lokacin yake mun. Iko sai Allah. Yi. To baba a ɗazu maganan da kai ka ce mana ka aiki gidan zu. So a gidan zu shekara ka nawa kana aiki? Kuma sannan ya yanayin dai achievement ɗin da ka samu a gidan zu ɗin aikin da kai? Irin kamar misali in ce ci gaban da ka samu a cikin gidan zu ɗin daga shekarar farko da ka fara har zuwa lokacin da ka gama. To. Kuma sannan gidan zu ɗin na jihar Kano ne ko na wace jiha ne? Na'am. To ne aikin a na jihar Kano ne. Wannan na nan a shi ne aiki. Shekara ta 27 ina yin aiki. Kuma Allah da iko yake ya taɓa jarraba ta da wasu abubuwa a cikin gidan nan. Ni kafinta ne a gidan. Ina yin aiki a gidan giwa. Na yi mata wani sokawai haka, an kewaye shi da katako an zuba kankare. Allah da iko yake giwan nan a sake yake a cikin gidan, tsakiyar gidan. Kawai na je ina cire katakon kankaran, ban sani ba, mai kula da gurin bai sani ba, kawai giwan nan daman kaina a waje yake, na shiga cikin ramin, kawai sai giwan nan ije saka muƙamuƙinsa haka a kaina. Ya fara dannawa, mai kiwon ana ce masa Usaini, sai ya hango ya ce kai ɗan ƙaura, maza zo ka karɓa. Haba da ya ɗaga kai ijuya a guje. To kaga wannan Allah ne ya kare ni, da ya sa hannun nan nasa sai izargo wuyana da wannan hannun, kawai sai ijifa ko imaka da ƙasa ko isharɓa a wani gurin. To sai Allah ya kare, kawai yana zuwa bai sa hannun ba, sai isa muƙamuƙinsa sai isa a kaina, ya fara dannawa kenan, zai danna ciki ƙas. To sai aka kira shi. Bayan haka wani biri na je na baiwa na kusa da shi abinci daga waje, shi kuma da na je gurinsa ina zuwa, ashe ni haushi na yake ji, na fara baiwa wani, kawai daman da idan riga ta haka, haba aljihu ma farce na fizge. To al'amura irin waɗannan mun shige su da yawa, na wahala, na rigima. To a gidan zu a cikin shekara 27 ɗin nan da kai aikin nan da su, da irin wannan gwagwarmaya da ka sha da ƙalubalen da ka fuskanta, to wani irin nasara aka samu daga farkon aikin zuwa gamawa? To nasara dai, sabida muna da rigima, ba kasafai muka samu nasara sosai ba, sabida me? Sabida mu akwai abin da za a ce mu yi kuma ba za mu yi ba. Mun ja da manya. Shi isa ba mu samu wata cikakkiyar nasara ba, sai illa wahala. Kafinta wani lokacin wallahi tallahi sai dai in ga an siyo kayan aiki. Ni ne fa chip gaba ɗaya na zu ɗin a kafinta. Wallahi wani lokacin sai dai in ga an kawo, an kirawo wani an bashi kuɗin kayan aiki, ya je ya siyo, a ce in je in taimaka masa. To amma baba, me yasa hakan ya faru? Tunda ai in an ce wannan manya ne, kuna ƙasan su, za ku yi aiki tare da su, dole wani abin za su faɗa ga yanda ake so a yi, tunda da su ne gwamnati za ta tattauna ta faɗa abin da ake so. To amma me ya ja kuke samun irin wannan ƙalubalen tsakaninku da su? Ai abin da ya jawo, sabida ni ba na son mutum ya raina mini hankali. Na fi so ka ɗauke ni a mai hankali a tafi da ni. Ko ina ne za a je da ni. Ba na raina mutum, amma fa in dai ka raina min hankali to sai na ja da kai. In na fahimta suna wulaƙanta kuke. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
don kaga akwai kafinta, akwai kulamba, akwai duk kayan sana'o'in nan babu wanda babu. Amma ina gaya maka wallahi tallahi akan wulakanta ɗan adam babu wanda ya sai babur a cikinmu. A cikin shekara 27 Ni ne ma da Allah ya mini liɗifi, don shi kansa ma wani daraktan ana ce masa Musa Nuhu Kwalli, Alhaji ike cewa da ni. Tun da ni ɗin nan kawai wallahi za su ganni da kuɗi mai yawa a gindi. Ba na cin bashi a gidan nan, amma wallahi har bashi nake bayarwa. A sanadin haka shi kansa Musa Nuhu Kwalli ike sa mini Alhaji, shine darakta wanda shekaru ikawo. Kawai he suka ganni da sabon babur. Amma a cikinmu gabaki ɗaya a ce ka samu kuɗi a nan ka sai keke ko babur, sai dai a baka bashi. to wani irin kira za a yi da gwamnati saboda ta kawo agaji, tunda yanzu duk da ka ban aiki akwai ire-iren ka wanda suna ciki suna yi saboda a kawo masu ɗauki, tunda suna da iyalai da 'yan uwa da wanda za su taimaka muwa. Dole kowa na son a ce yana da ɗan wani abu a hannunsa. To kiran da za a yi da ike yanzu an samu canji na daraktoci a ko'ina ma ba wai a gidan zu ba. An samu. To su waɗanda suke manyan daraktoci ya kamata a ce su san na ƙasa da su, ba sai lallai kawai su ne manya ba, su san na ƙasa da su, domin me haɗawa ake a gudu tare a tsira tare. In ba lebura, me darakta? Wa zai yi aiki? To haka aka riga samu muka riga aikin nan wallahi tallahi sai dai a ɗan baka overtime. Har gumbuna je ni ne zan yi giwa akwatu, ni kaɗai ni zan yi wa giwa akwatu in an samu ta a Gombe. Muna cikin tafiya kuma mun yi nisa, shekara ba za ta kai kusan 15 nan da ta fice. Muna cikin tafiya kawai sai ga 'yan fashi da makami akan hanya, sannan babu wannan kidnapping din. Kawai muna cikin tafiya sai muka direba ya kutsa jeji kawai da mota a guje. Allah ya sa ma wa'yansu ba su zubo ba. A gani har Gombe Adamawa na je, ni ne kafintan gidan zu, zan yi in an samu giwa a gidan wani sarkin baka zan mata akwati a kawo ta gidan zu. Shi akwatin nan kamar inda take cin abinci kenan? A'a, wanda za a yi mata ba katuwa ce ba, wanda za a yi mata na katako, a haɗe shi a sa ta a ciki kuma a rufe a kawo ta nan. Me ake ce ma sunan abin? Keji. A gani? Yanzu wani irin kira za ka yi ga al'umma? Al'umma ta ma'aikata ko ta duniya gaba ɗaya? Al'umma ta duniya gaba ɗaya, da irin dai ga yanda rayuwarku ta taho, sannan kuma ga yanda al'amari ya kasance a ƙarshe, da kuma wa'anda kuka bari a gidan zu ɗin suke aiki a yanzu. Wani fata za ku masu? Yanzu alhamdulillahi, al'umma ta duniya ni abin da zan kiranta na farko gaskiya. Mutumin duk da yake raye a duniya in dai Allah ya yi shi musulmi, ina kira a gare shi dan Allah dan annabi abin da zai yi gaskiya. Gaskiyan nan ita ce rayuwar ɗan adam. Wallahi duk abin da za ka yi in ba za ka yi gaskiya ba wallahi tallahi taɓaɓɓe sunanka duniya da lahira. Shi ne abin da zan kira ga al'umma ta duniya, musamman mu da muke ansa sunan Muhammadu ko Abdullahi ko Muhammadu Nasiru ko kuma duk shauran sunaye dai na musulunci, wa'inda ma ba sunan musuluncin suke ansawa ba, in sun musulmin ne to kaga za a sake musu na musulunci. Shi ne abin da zan kira da al'ummar duniya. Wannan wata da ikama wata ne namu mai girman gaske, kuma kowa ya fahari da shi. Masha Allah. Na haka, bayan haka, mutanen da muka yi gwagwarmaya da su a gidan zu, ina ba su haƙuri wanda na ɓatawa, Allah ya saka mar da alheri. Don Allah don annabi ya yafe ni, in ya ji ni
in ya ganni, wanda ibata mini a dangane da sha'anin aiki in ya ji ni in ya ganni ina yafe masa. Abokin aikina da aka kawo aka ture ni, ‘yan uwana birkila da masu aikin rodi suka sa ni a gaba suka riga mini faɗa, wai kan na yadda ina almajiri na furta cewar ban yadda ba, me isa za a yi haka? Na ce a'a, ni na gode wa Allah, abin da Allah ya bani ne masa godiya. Shikenan ana nan ba daɗewa Allah da hukunci yake, kawai abokin aikin nan na kafinta ne, shi daraktan ya kawo shi naman na gidansa ne, ya masa ƙwafa ya masa komai, ya zama ya ture ni, ya zama shine komai. To abokan aikinmu suke ta ziga ni na kar na yadda, na ce ni ba ruwana. Ina gaya maka ba daɗewa wallahi, kawai wata alhamis kawai sai ga bawan Allah nan ya zo ina ɗaga ƙafarsa ta hagun da kyar. A cikin hukuncin Ubangiji na ce Alhaji Garba, ya ce na'am, me ya same ka? Ya ce wallahi ma Rabi ba ni da lafiya. Na ce Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Allah da hukunci yake ranar Asabar, rana irin ita yau, kawai ya sayi fili a nan kusa da mu a gurin wani dillali a nan gidan. Kawai sai ya ce Gamba. Na ce na'am. Ka ji Alhaji Garba ya mutu? Na ce Alhaji Garba wanne? Ya ce abokin aikinka. Na ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ce Allah ya auna arziki. Na ce abokan aikina ba irin yanda ba su yi da ni ba, suna ziga ni ne masa mugun wani lafazi. Na ce yanzu mutanen nan da suke cewa da ni kar na yarda, da na ce ba zan yarda ba, su za su je su ce ni ne masa asiri ya mutu. Shi yasa ake so ko me mutum zai faɗa ya faɗa alkhairi ko shi yasa annabi ya ce in za ka faɗi kalma ka faɗi alheri, in ba za ka faɗa ba ka shiru. Wannan gaskiya ne. To ka ji wani tarihin nan ma. To Allah ya sa mu dace. Dan albarkan ma'aiki. Sallallahu alaihi wasallam. Barkan manzon Allah. Yanzu baba, me burin ka na gaba? Burina na gaba? To alhamdulillah. Ni yanzu rayuwata abin da ya rage mini kawai in je Makka da Madina. Shine burina. To Allah Ubangiji ya sa wani ya kai ka Makka, ya kai ka Madina. Albarkan manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Albarkan manzon Allah. To jama'a masu kallon mu da sauraro, kun ji yanda al'amarin ya kasance daga farko har dai zuwa ƙarshe. To baba dai yana son ya je Makka, ya je Madina. Idan da wanda Allah ya hore muwa, a kai baba Saudiya saboda a cika masa wannan burin nasa. Kun dai ji yanda rayuwa ta kasance da shi daga farko har ƙarshe. To alfarmar da yake nema a gunku kenan. Idan da mai hali a taimaka ma baba. Baba ai ma al'umma godiya, dan na tabbata insha Allah wani ma zai biya ma wannan. To Allah ya yarda. Amin. Alhamdulillah, jama'ar da take kallon mu, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ƙara buɗi a dukkanin harkokin da aka sa a gaba. Musulminmu, Ubangiji Allah ya ƙara buɗi. Duk inda musulminmu suke, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ƙara musu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya taimaka masu taimako, Allah ibada gudunmowa. Muna da waɗanda za su taimaka, amma kuma rashin zumunci ya hana. Dan ina gaya maka, kuma gahi yanzu ma zan yi tonon asiri. Shugaban masu rinjaye na Kano da kakarsa da kakana ya da ƙanwani, Alhaji Lawan Usaini. ‘Yan uwa ga sunan a cikin Kano, ga sunan ba but. To Alhaji Lawan Usaini. Alhaji Lawan Usaini bai taɓa zuwa gidan nan ba. To Alhaji Lawan Usaini nan baka ta fito. Gashi dai baba ya faɗa kakanninku ɗaya. To idan Allah ya sa ka ga wannan bidiyon, to ga jininka. Satu, alhamdulillah. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Muna godiya sosai. To saboda haka alhamdulillah, na gode Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya ƙara buɗa muku haske, ya ɗaukaka ku, ya kufa haka. Allah ya sa ku ne manyan shugabannin namu wata rana. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗan tarihin da zan bayar kenan, na gode.
Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya bar mu tare, Allah ya saka da alheri. Madalla, na gode. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, saboda da zarar na ƙara saka sabon bidiyo ya zo a wayoyinku. Ku rubuta min darasin da kuka ɗauka a comment section, sannan kuma wannan tsohon idan da wanda Allah ya hore mu babban burin sai ya je Saudiya, da Allah ku biya mana Saudiya, a biya mana Saudiya. Na gode sosai, ni na kuma Malam Sosis, ina muku fatan alheri a koda yaushe. Idan kana da labari ko kina da labari wanda kuke so ku bayar domin al'umma, za ku iya bin magana kai tsaye akan wannan lambar wayar, kofa a buɗe take a kowa da kowa. Ni na kuma Malam Sosis, ina muku fatan alheri a koda yaushe.